kuma lokata kaɗan suke bayarwa, suna buƙatar kuɗinsu. Idan babu kuɗinsu za su iya karɓar ka su sai da kai, duk wani abu ne mai sauƙi su a gurinsu domin a fito musu da kuɗinsu. Ko kuma shi ɗan kamashin ma in ba na Allah bane bai sai da kai ya karɓi kuɗin ya biya mutane kuɗaɗensu da suka hidima a kanka. To haka dai ana ta yi dai ƙarshe dai sai gidajenmu muka yi wa magana, aka ƙara turo da wasu kuɗaɗen, ta kuma kuɗin nata na hannun nata aka rabu da ita a wannan lokacin. To a lokacin ina tunanin kwana na 6 na fara aka samar min aikin gidan ruwa a nan cikin Sabaha din. Da na fara aiki ina ga aikin wata ɗaya ne da kwana 7, shi ma aikin na ga aikin ba zai yi ba, aikin ne gaba ɗaya babu hutu, aikin gidan ruwa ne. In aka karfe 9 na safe ake shiga zuwa 7 na yamma, amma yanda ake yanayin aikin, aiki ne babu hutu. Yanda agogo yake motsawa to kuma haka za ku yi aiki, babu tsayawa. Da ka tsaya faɗa za a yi ma. Kana tsayawa za a turo yaro da waya a hannu, za a nuna ma tsawon me kake yi, ba ka aiki. To haka ake aikin. Bacci ma ba za ka samu dama. Kuna tsaka da bacci in aka kira waya ana buƙatar ruwa ko ina ne, haka za a zo a tashe ku a wannan daren, a ce ku zo za a kai ruwa guri kaza. Kuma in lokacin tashi ba za a tashi ba, sai dai ka saci jiki ka gudu, kuma kuɗin ba wani mai yawa bane ba. A wannan lokacin na gani ba zan iya wannan aikin ba, kawai sai na kyale musu aikin su, na dawo gareji na ci gaba da zama. Haka ina tunanin a gareji sai da ne wajen wata 4 ba wani abu da nake, kawai a zaune nake, sai dan abin da ba a rasa ba a hannun dan kamashi. To shine dan kamashin sai wani balarabe ya zo mai magana, ya ce yana buƙatar mutane 10 za a kai su Mazara. To a lokacin to mu dama mu ne gadiman gidan, duk wanda ya zo a bayan mu yake. Sai aka samu gadiman gidan gaba ɗaya aka tattara, aka ce to ku an samu aiki a Mazara, ana buƙatar mutum 10. So sai aka tattare gaba ɗaya gadiman gidan, sai aka tura mu Mazara. Da aka tura mu Mazara, to shi mai gidan shi matsalarsa akan kuɗi ne, shi ma dai still. In shi bangaren abinci ne, shi ba shi da damuwa. In kuka ce mai abincin ku ya ƙare, to komai dare, inda daddare kuka gaya mai, to komai dare zai kawo muku abinci. Ko kuna bacci zai zo a mota, zai ku sauke kayan abincin ku ya ci gaba da tafiya, amma kuma kuɗi ne fa ba za ku samu ba. Kuɗi ne ba zai biya ba, amma abinci dai za ku samu abinci, amma ba kuɗi. To shi ma haka muka yi ta gwagwarmaya da mutumin nan, a fada a tashi. Amma muka fahimci tunda mu ba abinci muka zo ci ba a ƙasar nan, ai ya kamata a bar mai aikin sa. To a lokacin duk cikin mu ba mai kuɗi, haka ni na sai da layi na da na sai da shi, muka yi kuɗin mota muka dawo cikin gari. To da Allah ya sa da muka dawo cikin gari, sai muka haɗu da wani ɗan Nijar. To sai tamu ta zo ɗaya da shi a lokacin. To har sai ya zama kamar ma shi ne mai gida na, ya sama min aiki, nake yin aikin Mazara, ban ruwa na shukoki, haka ni nake yin wannan aiki. To na jima ina wannan aikin, so har akwai wani lokaci ma da naje ina wannan aikin, sai wasu suka zo a mota. Da suka zo a mota, ashe wai barayi ne ma suka zo. Ni na ɗauka ma ba barayi bane, na ɗauka a cikin 'yan uwan mai gidana ne, wani ya zo daga ciki, sun zo duba aikin da nake yi ne. To da suka zo sai suka kira ni, sai naje. Da naje sai na fahimci wannan fa ba fa 'yan uwan mai gidana bane. Sai na ja da baya, sai suka ƙara kira na, sai na ƙi zuwa. To sai suka tako mota da gudu. Da suka tako mota da gudu, sai na gudu. Sai suka biyo ni. Da suka biyo ni, ina gudu, su ma suna gudu. Sai na tsallaka wani dutse, to motar ba za ta iya tsallaka wannan dutsen ba. To ashe su wai komawa suka yi wani gurin kan kwana, suka labe inda ba zan gansu ba. Ni kuma na riga da na kunna ruwa, na kunna bamba. Sai na ce to bari ka ga, sai muka haɗu da wani ɗan Nijar. To sai tamu ta zo ɗaya da shi a lokacin. To har sai ya zama kamar ma shi ne mai gida na, ya sama min aiki, nake yin aikin Mazara, ban ruwa na shukoki, haka ni nake yin wannan aiki. To na jima ina wannan aikin, so har akwai wani lokaci ma da naje ina wannan aikin, sai wasu suka zo a mota. Da suka zo a mota, ashe wai barayi ne ma suka zo. Ni na ɗauka ma ba barayi bane, na ɗauka a cikin 'yan uwan mai gidana ne, wani ya zo daga ciki, sun zo duba aikin da nake yi ne. To da suka zo sai suka kira ni, sai naje. Da naje sai na fahimci wannan fa ba fa 'yan uwan mai gidana bane. Sai na ja da baya, sai suka ƙara kira na, sai na ƙi zuwa. Sai suka tako mota da gudu. Da suka tako mota da gudu, sai na gudu. Sai suka biyo ni. To da suka biyo ni, ina gudu, su ma suna gudu. Sai na tsallaka wani dutse, to motar ba za ta iya tsallaka wannan dutsen ba. To ashe su wai komawa suka yi wani gurin kan kwana, suka labe inda ba zan gansu ba. Ni kuma na riga da na kunna ruwa, na kunna bamba. Sai na ce to bari ka ga, bari mu koma in kashe bamban nan, aikin ma gobe na yi. To ashe suna laɓar, sai da nayi, to gurin da yake babba ne,
sai da ne rabi, na yi rabin gurin, na kusan ƙara samu inda zan kashe bomba, kawai sai suka fice suka taso da mota suka biyo ni da gudu. Da suka biyo ni da gudu, dama akwai wani gidan wani balarabe, amma ba wai full balarabe bane, kamar dai batube ne ko sudani ne ban dai sani ba. Haka dai na ƙarasa gidan tsohon nan na ƙwanƙwasa ina ce mai ga barayi nan sun biyo ni. Tsohon da ya buɗe kawai sai ya rike ni, sai da suka ƙara su sai ya ba su shi, sai ya ɗauke ni sai ya ba wa innan mutanen, ya ce musu ai dama yana kiwon dabbobi, ya nemi dabbobinsa ya rasa, an sace, ai ni na zo da mutane muka ɗauke mai dabbobi. Su kuma kawai sai suka ɗauke ni a mota muka tafi. Da muka tafi sai suka lalube ni, suka ji dama ni bana yawo da kuɗi da waya, suka ji ban da waya, ban da kuɗi, ban da wani abin da za a mora. Sai a cikin su sai wani kawai a cikin dama mutum biyu, sai ɗan ya daro waya sai kira wani ma'aikaci, sai ya ce musu ya ce mai ai sun kamo ɓarawon akuya da ɓarawon tinkiya a yanda sai ya gaya musu a inda za su haɗu. Suna haɗuwa aka sauko da ni, aka taje tambaye su Libi ne ko Afirki, ya ce suka ce mai Afirki. Kawai sai aka sauko da ni aka sani a mota, sai muka tafi da ɗan sandan nan. Muna tafiya da shi sai yake tambaya ta ina da kuɗi, na ce mai ni miskini ne ban da kuɗi. Sai yake gaya min ai duka mutanen Libya ma ai duk miskinai ne, duka ba su da kuɗi. Sai na ce mai to nawa zan bayar, sai ce ba da 5,000, wanda a kuɗin Najeriya 5,000 wajen miliyan 1 ne da wani abu, ko miliyan 1 ne. Sai na ce mai ni ban da 5,000. To sai ya tafi da ni, muna tafiya sai ya tsaya a junction, ya ce ba zai kai ni Markas ba, ai Markas akwai matsala. Kawai sai ya kai ni wata station a nan Abdul Kafi. Ya kai ni wannan station din, ina zuwa aka ce ai ga ɓarawon akuya an kamo. To akwai wasu yara irin na tubawan nan marasa imani, a nan suka dinga duka na, aka shiga da ni. Larabawa ne dama, su ma Larabawa ne tubawan, da suna duka na. To Allah sa akwai manyan su a gurin, sai suka shigo sai suka hana, suka kore su, sai aka rufe ni. Da aka rufe ni ina ga tunanin kwana 1-2, amma su anan suna ba da abinci mai kyau, abincin da za su ci shi za su ɗauko su baka. Amma tun daga wannan dukan ma da suka min, ba wanda ya ƙara taɓa ni a cikin su. Tun da dama ai already an gaya mu wannan din, ya gaya musu ni ba ɓarawo bane, dama duk mutanen ƙasa dama duk ɓarayi ne, sun sani. To a haka dai wannan ya zo ya ma tambayar da wannan tambayar da zai ma daban, wannan tambayar a kullum za ka amsa tambayoyi sama da 10, kuma kowa in ya zo tambaya ɗaya ne ma me kai aka kawo ka, me kai aka kawo ka, me kai aka kawo ka. Duk wanda ya zo abu ɗaya nake gaya mai aiki nake yi, aka kawo ni nan gurin, suka ce na sato akuya. To a haka sai da na yi kwana 3, wani tsoho ya zo, shi ma balarabe ne da ya zo, amma yana jin Hausa. Dan da ya zo sai yake ce min ni dan ina ne da Hausa, sai nake ce mai ni dan Najeriya ne. Sai ya ce Najeriya ina, sai na ce Kano. Sai ya ce Kano, sai na ce eh. Sai ce ai mutanen Kano suna da karamci kaza kaza. Amma muka yi hira da shi sai yake ce min in yi haƙuri, wannan ya san sharri aka yi, amma Allah yau din nan zai sa a sake ni, zai sake ni da daddare in tafi. Sai na ce to shikenan, nagode. A lokacin kawai da daddare yayi, wajen sallar isha, tsohon nan ya dawo, sai ya sa aka fito da ni. Da yasa aka fito da ni, ya sa ni na share musu inda suke zama, na kuma tattare musu ne laptop din gurin, da ne musu wannan abubuwan. Sai ce na takalmi na ce mai ai a garin gudu na mayar da takalmin. To a wannan lokacin sai ya ɗauko takalmi ya bani, ya ɗauko wata riga ma sai ya bani, sai ya ce min in tafiya ta kawai. Wurin ma'aikatan duk suna zazzaune, har ya ma rubuta min lambar, sai ya ce ko ma ina aka kama ni in kira shi a waya, in na kira shi in ce masa ɗansa ne na Kano, zai zo duk inda nake. Na ce mai nagode sosai. Yake gaya mu ai mutanen Kano mutane ne masu karamci, kuma suna da addini. Mutum ko farce ne a hannunsa, dan Kano in ya kula da wannan abu ba zai bi shi sallah ba. Na ce sosai ma kuwa. Ya rubuta min lambar, sai ya bani riga, ya ban takalmi, ya ce in tafiya ta. Kuma anan duk wanda ya ce in hau mota zai kai ni wani guri, zai kai ni inda aka kamo ni, kan na yadda. In ma ba zan gane hanya ba, shi zai ɗauko mota yanzu zai kai ni. Na ce a zan gane hanya. Sai ce to kawai in tafi. A lokacin ma ban ma san ma ina ne, kawai dai abu ɗaya na riƙe, inda aka shawo kwana da ni. To kawai da na shawo wannan kwanan, kawai na dinga tambayar mutane dan Allah, na ga Bahaushe sai tambaye ce dan Allah ina zan je guri kaza, sai a ce miƙewa za ka yi. A haka har na zo inda zan gane. Nan gida ana ta magana ya za a yi a tura kuɗi, a yi addu'a ko a san inda nake. Kawai sai gani na aka yi, na dawo da daddare bayan sallar isha. Daga nan kuma sai menene kuma. To
bayan duk an shasha wannan gwagwarmaya ka dawo, ka ci gaba da aikin ne a nan ko kuma a wani wajen aikin ka canza? Na ci gaba da aiki a wurin har mai gidana ya zo, su ma a lokacin sun ta yawon nema na, da yake su Libya ba irin Najeriya ba ne, inda in an kama mutum za a ce ai division kaza ne, ko kuma in an kai ka bursin za a ce ai an kai ka bursin kaza. Su can suna mutum ma mai kuɗi yakan gina markas ya ba da ita haya, gwamnati ma bata san ma yayi ba, ba ma wanda ya san ma da ita, kuma haka ake tara mutane a ciki. Masu kallo za su so su gane me ake nufi da markas ɗin nan. Markas tana nufin bursin kenan, shine markas. Kawai sai mai kuɗi ya gina bursin, shi zai kamo mutane ko kuma wasu ma'aikata zai ba haya, ko kuma me yake faruwa? Kaɗan mana ƙarin bayani a wannan gabar. Akwai wanda muke tare da shi a nan unguwar da muka zauna, mai kuɗi ne, abokananmu ne ma suka dinga mai aikin markas din siyan gurin ya gina bursin din, da ya gina bursin din aka yi mata komai da komai, aka ba ma'aikata gurin hayar gurin, duk wata ga abin da za su dinga bayarwa. To ina zargin da mutane suke na cewa a Libya wani lokacin baka tantance 'yan ta'adda da ma'aikata, wasu ma'aikatan na Libya ma ana zargin cewa su ma kamar 'yan fashi suke ko 'yan daba. A wannan magana haka take, ko saboda ko lokacin da aka kama mu, da aka kama mu, ana kama mutum da aka fara mana ina kuɗi ina waya, wani fulus wani telefon, abin da za su fara tambaye ku kenan. Tun ana kama ka, abin da za a fara tambaye ka kenan. In aka sa ka a mota kafin ku tafi, duk wanda zai bude wannan murfin mota ya zo kai tambaye da zai fara ma ina kuɗi ina waya. Idan kuka je inda za a sauke ku station, nan ma tambaye da za a fara muku ina kuɗi ina waya, sannan za a caje ku. In aka caje ku, in aka gama muku abin da za su yi muku a nan, aka sa ku a cikin mota, idan aka kai ku can markas din da za a je, nan ma aka juya bayan ku kalli bango, nan ma sai an caje ku gaba ɗayan ku. Nan ma aka caje ku, aka shiga da ku ɗakin da za a ajiye ku, kuna zama wasu za su ƙara zuwa ina mai kuɗi ina mai waya, in kuka ƙi bayarwa za su ƙara caje ku. Kuma a wannan gurin a haka waya ake bayarwa, a ce sai ka ba da kuɗi sannan za ka kira, sannan za ka yi waya ka faɗi a inda kake, ko kuma ka faɗi ma an ma kama ka, kuma tun daga farkon kama ka an gama lalibe ka.